Uwa daya, uba daya yan kasa ta mu farka barci mu har hade kadunmu Yoruba Hausa Igbo da Nigeria. Uwa daya, uba daya baban barci kasa ta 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 ya zayi mu inganta sana'o'inmu ya zayi mu raya al'adodinmu ya zayi mu kare mutuncin kanmu ya zayi mu kishi da addininmu ya zayi mu kai mataki da gabanmu da ɗan mu sai da dodo a kadamu wasu milani da ido yarba yaranmu ta tara mu zo mu har haɗa kanunmu Mun sarakuna da malamai namu ne, gwamnoni shugabanni da kasar mu ne, arziki da man fetur da kasar mu ne, noman abinci gabai da kasar mu ne, zaɓen shugabanni rayuwar mu ne, Allah ku duba ku yaye gunmu